Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa reshen Jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Kwamishinan 'Yan Sanda CP Bello Shehu ta yi nasarar kama wasu mutane biyu da kuma ƙwato gidan harsashi wanda a Turance ake kira da magazin guda 6 da harsasai guda 305 a yayin gabatar da wani bincike na musamman. A yayin bincike wayanda ake zargi sun amsa wannan laifi nasu, inda suka bayyana cewa sun karɓo wa'innan muggan kayayyaki ne daga jihar Plateau, a inda za su kai ma wani kasurgumin shugaban 'yan bindiga. Assalamu alaikum, sunana DSP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Alhamdulillahi, biyo bayan umarnin mai girma Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM akan ƙara ƙaimi wajen inganta tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman akan manya-manyan hanyoyi. Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa reshen Jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Kwamishinan 'Yan Sanda CP Bello Shehu PSC FDC MNIM ta yi nasarar kama wasu mutane biyu da kuma ƙwato gidan harsashi wanda a Turance ake kira da magazin guda 6 da harsasai guda 305 a yayin gabatar da wani bincike na musamman. Abin da ya faru shine a ranar 27 ga watan Janairu shekara ta 2026 da misalin karfe 2 na rana, yayin gabatar da wannan aiki na musamman biyo bayan samun wasu bayanai na sirri akan hanyar Zaria zuwa Funtuwa a ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina. Jami'an namu sun yi nasarar kama wasu mutane biyu masu suna Shu'aibu Musa wanda ake kira da Abba mai kimanin shekaru 30 da haihuwa, sai na biyu mai suna Ahmad Sani mai kimanin shekaru 27 da haihuwa akan babur ɗinsu, inda jami'an suka tsaida su domin gabatar da bincike kamar yadda aikin ya tanada. Bayan binciken su aka same su da ɗauke da waɗannan muggan makamai, wato harsasan bindiga guda 307 ƙirar AK-47, sai kuma gidan harsashi guda 6 na AK-47. A yayin bincike wayanda ake zargi sun amsa wannan laifi nasu, inda suka bayyana cewa sun karɓo wa'innan muggan kayayyaki ne daga jihar Plateau, a inda za su kai ma wani kasurgumin shugaban 'yan bindiga. A halin yanzu wayanda aka kama ko wanda ake zargi suna hannu da duka abubuwan da aka samu, kuma muna kan ci gaba da bincike domin gano yadda aka yi suka samu wa'innan abubuwa da kuma kama duk wani mai hannu a cikin wannan aika-aika. Mai girma Kwamishinan 'Yan Sanda yayin jinjinawa wa'innan jami'ai ya yi ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina da su ci gaba da taimakawa rundunar 'yan sandan da bayanai na sirri a wannan yaƙi da take yi da kowane nau'i na laifuffuka a faɗin jihar Katsina. Mun gode.